Masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani Muhammad Zul da shi da Daurawa gashi nan suna tattaunawa abin sai wanda ya gani. Masha Allah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau wannan shine bakon mu na live a Sheikh Aminu Daurawa. Kai dan maka kana lafiya ka sha rawani Larabawa. Wallahi ana bikhair alhamdulillah wa anta kayfa haluk? Da Allah ku ta mana share ku kira mutane da su shigo live din nan. أتمنى لك الخير أينما طفت وكنت أنا أحبك كثيرا يا شيخنا أنا جدا سعيد بلقائك يو إنا جد دادين يو سالوانا دا الشيخ أمين دوراني أصلي نابا دوريني أدورا وجه ريجر كسبو إيرن كان نيما وجه ريجر كسبو كتي يا كيما دان واني dan uwanka ne wani ai kai mahaifina ne so lokaci yana tafiya yan uwa domin sheikh ka yi haƙuri da Allah mun dame ka sosai ka zo baka futa ba tun da safe wallahi mun sani ka yi muhadarar ka a can ka je can ka da Allah ka yafe mu da Allah a sheikh mun ci lokacin ka sosai mun dame ka sosai muna ba da haƙuri abin da ke faruwa yan uwa yau wannan muhadara ta mu mai suna amma yulfidh min qawlin illa ladayhi raqibun atid yawanci mafi aksari abin da muke gani yana faruwa a TikTok din nan yawanci kage sharri ƙarya mutum ya ɗauko maganar da bata da gaskiya ya ɗora mutum ya zo ya wa mutum sharri saboda wani biyan bukatun shi saboda followers ko kuma saboda yana da dai wani ma'ana wanda mu kanmu mai ba za mu iya kawo a hankalinmu ba to alhamdulillah shekhana yau Allah yayi muna so a dan faɗakantar mu kuma a faɗankar a Hausan tana kubucewa sorry a dan faɗakar mutane yawa so magana da muke so mu yi shi a wannan topic mu na live din nan yau wannan shine live da nake ce muku ba a taɓa yin shi ba a duniyar TikTok gaba ɗaya ba alhamdulillah kuma ne yau ina farin ciki ni kaina na girka abin da zan zamanto qudwatun hasana a shi domin ni ma na bayana ya kwaikwayo ni ina alfahari sosai da wannan abun wanda zan gabatar da shi insha Allah kuma ya amfane ni ya amfani al'umma to a Sheikh Aminu Daurawa